Wamba, me asalin sunanka? Da sunana Nura Yakubu, wanda ake kira da Nura Ɗandolo, kuma ake kira na da Yayi Ɗan Kwambo a fim ɗin Gidan Badamasi ke. Yaushe ka fara fim? Ɗan dama, ko in ce fara harkar fim ai tun farko ma da mu aka ɗan fara. Fina-finanka nawa? Dan sun fi 20 da wani abu. To kadan asalin ina ne? Asali na ɗan Zaria ne. Zariyan ma cikin garin Samaru. Wani aktin ka fi fitowa? Ne ba ɓangaren ban dariya ba, to ban cika fita wani guri ba. Sai kuma ina? Idan ma a tsoho na fito, in na ga dama zan iya juyawa in yi na tsofa. To ya batun iyalinka? Iyalina ko yanzu ina tare da su abin nan a nan cikin garin Kano. Matanka nawa? Mata na da 2 ne, kuma sai Allah ya kawo rabon mu da 1.